Hausawa Top TV tashar al'umma. Cikin kuka, Murja Ibrahim Kunya ta fito tana kuka inda take bayyana cewa wani dattijo ne da za ta tona masa asiri wanda shine ya shigar da ita ƙara yasa ake yunkurin kama ta a halin yanzu saboda ya neme ta da wani abu wanda bata bayyana menene ba, ta ki amincewa, hakan yasa ya shigar da ita ƙara. Ta ce asalin ma fara wannan abin da take a social media tana yin wannan gantalin shine jefa ta a cikin wannan rayuwa wanda har aurenta an soyi ya je kira wanda wato zai aure ta ya gaya masa wata magana na cewar ita karuwa ce, shi yasa aka fasa yin auren nata. Ga dai abin da Murja take faɗa a jawabin nata. Wannan abubuwan ne da suke ta faruwa da ake ta cece ku ce na fito zan yi magana a kansa. So na farko dai ni dai ban ga wani test da aka yi mun ba da aka ce daga kotu ne ana neman Murja ko kuma wani abu. Sannan na biyun su an san gidanmu, an san inda nake, kuma ni ba koyayya ba ce, ba za a iya kai takardar sammati gidanmu, gidan iyayena, sannan kuma ko ni ma inda nake an san inda nake, za a iya zuwa a kai takardar sammati a inda nake. So amma ban samu ɗaya ba. Hasali ma na ɗauki waya na kirawo na ce ana nema na ne, na ga ana a wata takarda ta fita akan cewar ana nema na, aka ce da ni ba a san da wannan magana ba. So ni abin sai yake ɗaure min kai, na rasa yadda zan yi in gane wannan abu. Sannan ban samu text message ko wani abu ba. An yi magana ana tuhuma ta ne akan zagi ko wani abu. Maganar gaskiya akan wannan zagi ban yi nadama a kansa ba, saboda ni kadai na san cewa wani irin abu gayan ya faɗa mini. Idan ana so za a iya bi diddigi a nemo shi wannan gayan da suka zo suka faffaɗa mun magana, suka ci zarafin iyaye na, hannu hasala na kasa jurewa, na fito ne wannan zage-zage akan shi. Kuma duk wanda ya kalli zagin ana magana ne akan ya ce min ina da bille ko wani abu. Sai kuma ɗayan zagin da ake yin magana a kansa, zagi ne wanda na yi shi a lokacin da aka ɗauko mutane a cikin daji waɗanda aka kama su a cikin jirgi ana dukansu ya wattu makai. Ni kuma abin ya bani haushi, na hasala zuciya ba ta da ƙashi. Kowane ne duk mutumin da yake kishin dan adam dan uwansa, kuma musulmi dan uwansa wanda yake yin sallah, wallahi yaga wannan abin sai ya ji ba daɗi. Iyayenmu ne ba, kuma iyayen wasu ne. Yau bawan Allah, baiwar Allah, ki kalla ki gani, idan aka ce mahaifiyarki ce aka ɗauko ta a tsakiyar daji ana yi mata wannan bulalai, ya zaki ji? To wannan shine aikin zuciya. Zuciya ta hasala ne wannan zagi akan wannan abin da na gani, kuma har ga Allah ni ban yi nadama akan wannan abin da na gani dan nayi zagin sa ba. Har yanzu a zaman tsammani nake. A yanzu aka ɗauka waya aka ce Murja ki zo guri kaza, zan fito ne in je. Menene a ciki? Rayuwa ce fa haka ta kada. Kuma ita daman duk wanda yake bin ka da sharri, wannan abun kowa ya gani ya san cewa aikin hassada ce, aikin sharri ne. Kuma akwai wani abu da yake faruwa, shi wanda ya kutu-kutu ya kai wannan abin, tsakanina da shi ne, wannan kes ɗinmu ne tsakanina da shi, aka zo aka maidar da abin haka. Wanda idan na gaji na hasala zan yi amansa ne in faɗe shi akan koma menene ake yin irin wannan abin. To zuciya abin ya fara bata min rai ne sosai. Maganar gaskiya ni ban ga dalilin da za a ce idan magana ake ta social media ko mutum yana hawa mamin kenan ga baki ɗaya za a kama kowa akan social media. Akwai wanda suke yin abin da zagi ne, amma kuma ita a rayuwa ka duba kai abin da kake yi, ka duba makomarka a kansa. Akwai wanda suke zage-zagen a social media ma ba tare da dalili ba, suke shigar banza, suke fitar da rakot na banza, suke abin lesbian ba a yi masu magana ba, aka yi sai Murja Ibrahim a tushen ɗin ƙasa. Mutum ba shi da right inda zai siya data a wayar, sai ya kunna data ya amfani da wayarsa. Oh, sabida ni na kasance bare ke ce nan a cikin ku, ni a gefe nake yin al'amurori na, shi yasa har ake da dama da opportunity da za a ɗauki ƙara ta aje a kai ni kotu. Duk da har yanzu ba ni da kumfanin akan shi, ba a ɗauki waya an kirawo ni ba ko kuma abin da ya danganci haka. To kar fa a manta, a kafofin social media nan akwai wanda suke yin lesbian, su ɗauka suna romancing ɗin juna, wata tana tsotsau wata, a yi posting a media, kuma an san su, ba a fito an yi magana a kansu ba. Akwai wa'anda za ka gansu sun fito, mata ne za ka ga sun saka wando jikinsu a buɗe, nonuwansu ma wasu ana gani, suna yin bidiyo suna mamin ɗin waka, ba a fito an yi magana a kansu ba. Sai Murja da ta kafa kanta take neman na kanta, ya za a yi su rufa wa kanta asiri tare da yan uwanta da iyayenta, shine za a fito a yi magana a kaina. Saboda ni tun a wancan karan na cike hannu ko, shine za a fito a yi min wannan abun. To kar fa ka manta, shi wanda yake da ragaman alhakin wannan abun, ka sani akwai abin da fa min yana nan a cikin zuciyata, wanda in Allah ya yarda ran gobe kiyama sai mun tsaya da kai a gaban Ubangiji. Kai ne ummul aba'isin da ka har yanzu nake ce ka kirawo
saboda ya ce ya fasa in dawo gare ku in wulakanta ko wani abu in ci gaba da al'amuran da kuke yi. Aka kirawo wanda zan aura a waya aka ce da shi ni karuwa ce kar ya sake ya aure ni ko wani abu, kuma daga baya ni aka zagaye ana kira na a wannan al'amarin. Ni kuma ni roƙon da nake yi ko in dai a hakan ne a tafi kotun me bi wannan tafiya kotun da za a yi mafita ta fito a cikin wannan da kuma gaskiya ta da kuma kazafin da aka yi min da aka kirawo wanda zan aura aka ce mishi ni karuwa ce kar ya sake ya aure ni. To sai menene a ciki? Shin da aka yi min wannan din na rasa na kasa yin rayuwa, ashe har yanzu ba ku haƙura ba kenan da bibiyar rayuwa ta akan sharri. To ku sani zakaran da Allah ya nufa sai ya yi tara, kuma in Allah ya yarda nasarar wanda kuke bi ce da sharri take dinkaro shi, kuma in Allah ya yarda duk wanda yake da kutukutu kowanne haihuwa yake yi, ba a san kaddarar ɗansa yadda za ta kasance ba. Ba na taɓa yi wa mutum fatan cewa ‘ya'yansa su taso su lalace ko wani abu saboda ba ‘ya'yansa ba ne suka yi mini. Shi wanda ya min ɗin da kansa a kansa nake roƙon sakayya ta a gurin Ubangiji. Wannan magana haka take. Duk wanda kaga yana yin wani abun ba a san ransa ba, ina yawan faɗi ina haka daidai da ƙwayar zarra idan na sauka daga layi cewa na san wannan abun ban yi daidai ba, me bi abin sai ya fi min ciwo saboda matsala ta ce ni ta shafa, kuma ni ce zan yi nadama akan ta gobe. Amma wannan abin da za a yi fitina ce tana hankalinta tana kwanta, za a jijjigo bala'in da za a zo a yi tone-tonen da ba a yi taɓa tunani ba. Ina da abubuwan da suke a kaina wanda ba a taɓa tunanin hakan a cikin kwakwalwata na san da zaman su. Dan gaskiya ne kai da kake complain din kana magana cewa aikin addini kake, za ka ɗauki waya ka kira wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce saboda biyan bukatar ka, saboda kana ganin cewa shi yake tare ni kamar kan na zo inda kake ko wani abu kan na zo inda kuke, shine bari a je a yi mai wannan hanya. Aka ɗauke da aka yi mun conference call aka ce ni karuwa ce. Har sanadin haka a sanadin ka gashi halin da na koma social media ma da nake da a ce na yi aure na zan kasance a halin da nake ciki, da ba zan kasance ina tetal batatal a titin ba, da mutane za su dinga zagi na akan hakki na, wanda kuma kai ne ummul aba'isin da ka janyo mun wannan kace da shi karuwa ce ni kar ya sake ya aure ni. Kana dattijo ka manta cewa kai ma kana da zuri'a, kuma wallahi tallahi ko sama da kasa za ta haɗe kamar yadda na faɗi a baya zan sake maimaitawa. Ba zan taɓa yi wa 'ya'yanka mata cewa Allah Ubangiji ya wulakanta su ko kuma Allah ya ɗora musu ba, saboda ni kaɗai na sarraka ɗin da nake ji a halin da nake ciki kawo yanzu. Ni kaɗai na san irin kuncin da nake ji, wanda kuma sanadiyar ka ne nake a cikin wannan kuncin. In Allah ya yarda sai Allah ya bi min haƙƙina. Da ka kirawo wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce, gashi nan ba a yi ba, burin kai a cika, kuma in Allah ya yarda sai ka gani. Ba zan taɓa yi wa zuri'a ka fatan taɗewa ba, saboda ni ya mace ce ina burin in haihu. To idan na haihu ba zan taɓa so ni ma in ga ƴata a cikin halin ni yasu ba, don haka ba zan wa ƴaƴanka mugun fata ba. Amma kai ɗin dai da kai min sanadin wannan abun, wallahi Allah ba zan yafe maka ba. Yanda rayuwa ta ka lalace, yanda nake a social media ka duba ka ga yadda na koma, Ubangiji Allah ya saka min. Kuma wai ba da bayan haka kai ne kake ikirarin barka sai ka shigar da ni kotu a matsayin mai laifi, wai kotun addinin musulunci ta ƙauye. Haka na ikirarin idan ina raye in kana raye sai na yi birisi me na maka, mutum na kashe ma wallahi tallahi ba a halitta ni dan dattijai irin ku su tozarta ni su ga mutunci na ba. Kariya kuke yi wallahi, duk abin idan kun fasa kai ni lahi in prison Allah ya tona maka asiri duniya da lahira. Ka ji ko? Dan gaskiya adalci ake bi da gaskiya. Idan kotun addinin musulunci za ta yi aiki da gaskiya, ba wanda za a kama a cikin faɗin ƙwaryar garin Kano sama da kai, saboda yara kananu da suke shigowa ake musu wani irin abu wanda daman na faɗi idan aka kai ni kwano ina da kishi akan 'ya'ya mata. Zaka ga yarin ya karama shekara 16, shekara 12 yadda ake yi mata kawai saboda ta zo ta ce tana son za ta yi wani abu. Sai da na faɗa na ce kada a sake a kai na kwano a hatsala ni, dan Allah dan Annabi a ɗaure ni. Shine menene babu wanda kotun addini take bukata irin kana rantse
rantse da girman Annabi Muhammadu shin wai ku tsaya idan na bi din an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yanda ta kare, an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yanda ta kare, an yi wani a gabana ga rayuwar sa yanda ta kare, an yi wani a gabana ga rayuwar sa ta kare, sai ni da dattun kwakwalwa ya cika min kaina, ba ni da tunani, ba ni da ilimin arabu, ba ni da boko, shine zan bi. Ai duk abin da mutum zai bi nasararsa yake dubawa. Idan ka hango baka da wani abin da zaka samu sai taɗewa daga ƙarshe hakuri da shi ya fi shi, to na ware kaina na zaɓi in zauna a haka. Babu wanda kotun addini, in dai addinin za a yi, addinin musulunci take bukata a ladabtar sama da wannan dattijan. Shi kaɗai kotun addini, wallahi tallahi a yau bigire da aka ce farko menene tun daga farko, wallahi idan aka wannan bishiyar taka ita kaɗai za a sare, wallahi duk kowa sai ya shiryu, duk wanda ake tunani sai sun shiryu. Amma muddin da kai kananin yara da ake lalata su saboda cikon burinsu, da ake tozarta su, wallahi tallahi ba za a daina ba. In dai kana na shine zaka fake ka koma gefe a ringa cewa ana aiki da addinin musulunci, to wannan istijla'i da wannan ibtila'in da aka taro mahaukaci ne yana kwance aka ɗauro sa, gubar da take zuciyarsa lokaci yayi da zai zubar da ita. Duk lokacin da na kalli kananan yara a cikin wannan halin, mata yan uwana tunani nake yi, yau idan da a ce ina da kanwa haka zan ganta a mata, ko kuma yau da a ce idan ina da ya mace shekarar ta 12 ba tare da sanayya ta ba ta fito irin wannan rayuwar. Ai wallahi tallahi akwai sake, kullum ana ta ikirari a ne wa addinin Allah hidima, ga wanda ya kamata a ɗau mataki a kansu. Ba na nadama a rayuwata, kuma wallahi tallahi ban san menene tsoro ba. Inda na taso ni Murjanatu Ibrahim Kunya ban san menene tsoro a cikin rayuwata ba, musamman idan aka zo akan gaskiya. Akan gaskiya babu abin da na sani sama da kishi. Duk abin da zai faru ya faru, kuma idan shari'a ce ina jiran kira daga nan an mahaji bayyana a ita ta yi. To kamar yadda kuka saurara wannan jawabi kenan daga bakin Murja, kamar yadda ta ambata, ta ce idan aka kai ta bango wannan dattijo da ya mata wannan abu za ta tona masa asiri, duk da dai a yanzu bata bayyana waye ba. To a saurare me za ku ci a dangane da wannan jawabi na Murja?